ta ce Munira daren amarci na daren amarci na sai da mijina yayi faskaci yayi zina da abiyan amaryana a dakin da muka bata. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka watan tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi, da ban takaici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a ɗauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe. Jama'a musulmai, wai ba idan aka daura aure za a kai amarya gidan mijinta sai a ga cewa wata wai abiya amarya za ta da amaryan ta je ta yi sati da ya sati biyu wai tana save amaryan da mijinta, ita za ta yi dahuwa ta yi komai ta ba amarya da mijinta, ta yi wani sati biyu wurin sannan ta koma gida. Na mai cewa wato yanzu wayewa ya zo an bayi wannan abu, ashe har yanzu wasu na yi. Jama'a za mu sha mamaki. Listen jama'a, whether za mu yarda da wannan magana ko ba za a yarda ba, whether za ki believe or not wannan abu ya happen life, we move. Munira daren amarci na daren amarci na sai da mijina yayi faskaci yayi zina da abiyan amaryana a dakin da muka bata. Da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da ce domin wato cikin daren amarci na sakandare ni na wato da muka yi kwana ya dauke ni, sai mijina ya iya ya tashi ya ga cewa kwana na yayi nisa, sai ya bar daki na wato ya fita ya koma dakin da aka one single room da aka ba ita abiyan amarya, ya je wurin ita da shi suka yi zina suka yi faskanci the same wannan daren amarcinta. Sannan nake ta maita ya wani alaka ke tsakanin ke da wato abu yake take nuna tace fi sabilillah mijina wanda ni na aure shi ga ita ta link ni da shi. Tace mijina ya riga ya nemi ita first ba ta yadda ba ta amince ba, ita abiya amarya ba ta amince ba, sai ta gaya mashi cewa tana da wato aminiyanta which is ni, za ta link mu idan mun dace ma juna. To alhamdulillah ita dai wato she's not interested, saboda shi ta gaya min shi da shi muka fara magana abin ya pick za mu yi aure. Bayan mu yi wannan tace because according to what I see, according to chatting ita da shin nan, this is inda abin ya fara. Bayan ya zo ya biya sadaki na, sai ta tun fall ta bashi cewa a'a wannan chance da nata ne ba ta yadda ba saboda shi ita tana son shi back. Maza kuma namiji dai sai baki kawo kanki ba, in kin kawo ya buga. So sai ita tana mishi shishigi, tace akwai ga hotel Suna like inda suka je suka kwanta duka. Bayo according to kawanmu tace wannan lokaci duka fa ya biya sadaki na an to fix ranan biki. Tace Munira yanda ya ma yasa na kama shi, tace domin I quite remember ran wato daren amarci na secondary wato na falka naga cewa ba shi kwance kusa da ni, sai abin ya act strange. Na shiga toilet na shiga ina duba ba shi nan, na fara ina call kan number shi sai naga cewa phone na kwance dakin mu, sai ina nan naga kamar ya bugo ya shigo, ina zaune kan abin ga da yazo sai ina tambayar shi ina ya tafi secondary haka, yake ce mini kamar ya je ya duba rafan wato uncles din shi, ya je ya duba domin su. Fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su. Wannan shine part 2 of video wanda wato kawanmu daren amarcinta tana matsayin amarya, daren amarcinta wato secondary ita da mijinta sun yi kwana, da mijin ya ga cewa wato ta yi kwana ta yi nisa, to sai mijin ya saci kansa ya fita cikin dakin su ya shige ma abiyan amarya, sun kai faskanci sun kai zina. Jama'a ga yanda ta ce ta kama shi, ta ce mijina wato ya bani wato fonin da yake use, ya sai sabon phone saboda ni nawa ya fada ruwa, wato ya bata saboda ya sai sabon phone, sai ya dauki nashi phone ya dauki ya bani. Tace da safe za shi wurin aiki da ya mika min phone, sai yake ce min WhatsApp ya delete ba WhatsApp saboda shi ni da kaina ina so in je wato Play Store in je in ja app, in je in ja wannan WhatsApp ya tafi. Tace bayan ya wuce ni na shiga cikin messages ni banga komai ba saboda ba WhatsApp ma, na je SMS in duba banga komai ba, wani abu na push na sai na shiga cikin Messenger. Tace cikin Messenger naga wannan abu duka. Tace ashe lokacin da wato ba a tun daura auren ba ma an biya sadaki, wannan lokaci duka tana kwana wato ita wanda nake kira abiya amarya tana kwana da ita da mijina suna faskanci.
a lokacin da ya riga ya biya sadaki na. Ta ce yanzu haka cikin chatin komai na nuna cewa to yanzu hakan ga ita abiyan amarya tana da ciki. Saboda shi mijin na ce mata don Allah ta zidda cikin, amma ya masa alkawari cewa ya kara ta, ya aure ta. Saboda da farko ma ita ya riga ya sani, ita ta ce ba ta so sai ya aure kawanmu. Saboda shi if that's the case yanzu haka ga sun yi faskanci, suna cikin lalata har yanzu sun zo sun so juna. In haka ne ya mata alkawari cewa ta amince ta zidda wannan ciki, idan ta zidda cikin zai aure ta, zai kara ta. Ta ce Munira ta ce ni na tun sense wannan abu lokacin da wato aka kawo ni ina masa yin amarya. Ta ce ta sha wato tsawon sati 3 tana gidanmu, ban san yadda zan yi in ce mata ta tafi ba, kuma ita ba ta kawo zancen cewa za ta. Mijina kuma bai nuna damuwar cewa abin ya dame shi ba, yana entertaining ta ma cikin gidan ne. Saboda shi ni mahaifiyana ta yi fushi, ta ce kamar in ba ta phone, na doki phone na bata, ta ce mata a'a ya isa, inda ta kan nan yarta ta kan nan ta yi da phone saboda shi ta zo gida. Ta ce wannan lokacin da ta tafi ma da ta wuce mijina bai mishi dadi ba. Na ce mata ai wurin ya ci daki sense. Jama'a musulmai, sanda take nuna ta ce ni ya zaka ganda na gane wannan abu. Ta ce kuma na confront mijina, na tambaye shi, ya confirm, ya ce min gaskiya hakan, bai boye min abinda na gani duka, bai boye min ko abu guda ba, ya gaya min gaskiya. Saboda shi ni ina ga cewa ni yanzu ba na son shi, kuma soyayyen shi ya fita mini. Kawata shi da ki hankuri. Jama'a don Allah ku kawo ra'ayinku, because ni na sake a bako labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matukar tabbatar muku cewa idan kuka sake ku kalle ci gaban labarin nan, za ku sha matukar mamaki yanda za a karkare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin wa'annan.